su ashar wani ba ruwan zuma ba sai dai ruwan maɗaci. Na yi so da ƙauna ta saka ni rana na kasa gane kaina zaɓin ka ya sami kunci. Allah sa a raina ni ne ce da kaina na dina yin ƙauna soyayyar rabar a zuci ta saka ni kuka zuciya na fuska in ka duba duka ta bora mata yi halarci. Yarinyar ina so ita ma tana so mun shaƙu da juna so ta shi ɗaya sai ka kauce. Yan uwa kuji ni ga wani bayani da na so ku bani don Allah ku alƙalanci. Ta yi alƙawari ne sami yau aure ne sunar annabi ne aure sunar zumunci. To ashe aranta babu zuciyarta ta saka na rikta ta sani cikin talauci. Kan ina ta cewa da ke zai zaunawa akan yin dacewa domin ka sassa tukunci. Ni kwani a raina santa ne da ƙauna sun shige ruhina burin auren tanaci. An ta kai ga suna in za a yi kirana sunan ta ke bani domin soyayyar halarci. To amma kudu ba ta saka hukuma zuciya azaba amma ga Allah mahalarci. In kun ji ku shafi wa yake da laifi zuciya ta zafi don Allah ku ba na zance. Ita ta yaudare ni ba ni na yaudare ta ba.